A tarihin rayuwa, zuciya takan samu sukuni ne a tattare da abin da ta dabbar da so gami da kauna. To amma akan fuskanci kalubale a tafiyar soyayya a duk lokacin da wani ya kutse ko aron hannu a babbar hanyar da ke sada aminci, so da kauna ga buɗaɗɗiyar kofar zuciya. Muna gabatar muku da ƙayataccen labarin gamin gambizar gaurayayyen al'amari bai kama da almara na kokarin raba kawunan masoya biyu da aminci ya share musu hanyar sada cikon buri ta hanyar cika alƙawarin cimma nasara a matabbatar soyayya don wani takaitaccen dalili da ke da nasaba da yaudara, ƙetacin amana game da zamba cikin aminci. Wannan labarin kuwa ya zo muku ne daga jajirtaccen kamfanin Bilhaƙi Mobiton kuma an yi mishi take da haƙiƙa taso. Labarin hakika taso ya samu nasarar tara taron fitacci kuma gogaggen jaruman 'yan wasa kamar su Faruku Aima, Al-Mustafa Namaste, Rilwanu Rili, Mai Jidda Muhammad, Aliyu Dan Hutu, Baba Sule, Sara Isa. Labari Sadiq Ɗanbaiwa, tsarawa Faruku Aima, ɗaukar nauyi Al-Mustafa Namaste, shiryawa Haruna Ibrahim, bada umarni Faruku Aima, ɗaukar hoto Rilwanu Rili, tace hoto Abba AB. Ma'abota bibiya da kallon fina-finan Hausa ku zo mu taro mai zaman dirshan daren mikiyar dakon fitowar wannan ƙayataccen labari mai suna Hakika Taso daga kamfanin Bilhaƙi Mobiton.